Hakimin gundumar Ƙetare da kakamar hukumar Kankara jihar Katsina Alhaji Usman Bello Kankara MNI ya ci gaba da ansa sakonni taya shi muna bisa ga cika shekaru 68 da ya a haihuwa, wanda ya biki ranar cika shekara 68 a ranar 1 ga watan Satumba na shekara ta 2025. Waɗanda suka aiko da sako na fatan alheri na kwana-kwanan nan sun haɗa da shugaban gidan talabijin na NTA da ke a nan Katsina, wani gidan talabijin ne na ƙasa, Malam Muhammad Lawal Buba, wanda ya sanya mata takardar hannu kuma ya aiko ma uban ƙasar a madadin shi kanshi da ɗaukacin iyalan shi da kuma ma'aikata na gidan talabijin na NTA da ke a nan Katsina. A cikin takarda ta fatan alheri, Malam Muhammad Buba ya bayyana uban ƙasa a matsayin haziki mutum wanda ke ba da gagawa gudunmuwa ga cigaba al'ummarsa da ma al'umma baki ɗaya, wanda hakan ba zai taɓa misaltuwa bisa ga gudunmuwar da yake badawa wajen cigaban al'umma. A bangare ɗaya kuma shugaban gidan rediyo na jihar Katsina Alhaji Lawal Attahiru Bakori shi ma ya aiko da sako na fatan alheri, inda ya bayyana uban ƙasa a matsayin hazikin mutum wanda yake bada gagawa gudunmuwa wajen tabbatar da an kawo gagarumin cigaba a cikin al'umma. A bangare ɗaya kuma ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Kwamituku Hassan Dan Ali ita ma ta bi sahun ta koyi masu fatan alheri wajen yin addu'a ta musamman ga uban ƙasar domin ya samu ƙarin lafiya da kuma ci gaba da bada gudunmawa ga abin da ya shafi inganta rayuwar al'ummominsa da ma al'umma a duniya baki ɗaya da yake bada gudunmawa domin ci gaban su. A bangare ɗaya kuma ƙungiyar ci gaban matasa ta yankin gundumar Ƙetare wato mai suna Kadema ta yi fatan alheri tare da yaba ma uban ƙasa bisa ga irin gudunmawar da yake bada ga cigaban matasa da kuma yadda yake tafiyar da al'ummominsa, wanda hakan ba zai misaltuwa ba wajen tabbatar da kawo gagarumin cigaba a yankin nasa. Su ma suke aiko da sakonni na fatan alheri abokan karatun uban ƙasa wanda kuma suke karatu a ma'aikatar ke horar da manya-manyan jami'ai na gwamnati wato ta Kubu da ke a Jos, da kuma abokan karatunsa na Jami'a Ahmadu Bello da ke Zaria, da kuma sauran abokan karatunsa wanda suke karatu na sakandare a garin Malumfashi. Dukkanin sun yaba bisa ga irin gudunmuwa da uban ƙasa yake bada da kuma irin kokarin da yake na cigaban ɗaukacin wannan ƙungiyoyi da ma al'umma baki ɗaya, wanda suka yi karatu a 1981 zuwa da 82, da kuma abokan karatunsa wanda suka yi karatu a 1970 zuwa 1974 a garin Malumfashi. Dukkan wannan ƙungiyoyi sun yi fatan alheri ga uban ƙasar Kanwan Katsina bisa ga irin gudunmuwar da yake bada ga cigaban al'umma, wanda suka bayyana a matsayin haziki mutum wanda yake ba ya sadaukar da rayuwar shi don tabbatar da ya kawo gagarumin cigaba al'ummar jihar Katsina da ma sassa daban-daban na duniya baki daya. Ƙarshen rahoton kenan, Shamsuddin Habibu.